Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Salatu wassalamu ala Rasulullah. Babu ko shakka abubuwan da suke faruwa a ƙasashenmu na Afirka musamman Nijar da Mali da Burkina Faso da sauran ƙasashe yana tabbatar da zargin da ake yi cewa ƙasashenmu ba a ba su ‘yancin kai ba har yanzu. Tunda inda an ba su ‘yancin kansu ba zai zama ‘yan ƙasa sun ce ba sa son zaman sojojin ƙasashen waje musamman sojojin Faransa a ƙasarsu har suna yin zanga-zanga ta ƙiyayya da wa'annan sojoji da suka zo suka girke sojojinsu a ƙasashe, suna cewa suna yaƙi da ta'addanci, wanda abun bai sauya komi ba. Shekaru da yawa suka wuce suna yaƙi da ta'addanci kuma har yanzu ana kakkashe mutane. Kullum ana kashe mutane, ana garkuwa da su, tunda zamansu baya da amfani. Gwara ma su koma ƙasashensu tunda ƙasashensu ma suna buƙatar su. Tunda wanda suke taimaka ma sun ce ba su so, taimakon ba dole ba ne, su ɗauki sojojinsu su tafi. 'Yan ƙasa sun ce ba su so, su kuma shugabanni suna tsoron Faransa. Wannan alama ce ta cewa 'yancin kan da ake cewa an ba mu rabi da rabi ne. Saboda kowaɗanne ƙasashen ka duba su wa'annan ƙasashen da ƙasashen yamma suka yi ma mulkin mallaka, za ka ga kamfanonin da suke fito da ma'adanai da albarkatun ƙasa duk nasu ne, na waɗancan dai ƙasashen. Kuma kamfanonin nan yadda suke so suke yi da arzikin ƙasashen Afirka. Ya kamata shugabanni su cire tsoron mutuwa, su ji tsoron Allah, su san su za su koma ga Allah. Gwara su nemi yardar talakawa da yardar waɗannan ƙasashe. Ƙarshenta mene ne za su muku? Ko su tsige ku daga mulki ko kuma su kashe ku. To mutuwa dai guda ɗaya ce tak, babu wanda zai mutu sai lokacin shi ya yi. Kuma mulki na Allah ne, zai iya amshe muku ya ba kuma wanda ya ga dama. Ya kamata shugabanninmu su cire tsoron ƙasashen Turawa cikin zuciyoyinsu, su yi ma talakawansu aiki. Duk ƙasar Turai da ba za ta bi ƙa'idodin ƙasa da ƙasa, a kore ta daga ƙasar. Ya kamata su zama maza. Amma a ce mutane kullum yadda suka ga dama suke yi da ku. Idan Bature zai zo yana son ya zo ƙasashenmu yanzu kai tsaye zai zo. Idan mu nan muna son mu je ƙasashensu sai mutum ya yi wahala kafin ma ya samu izinin zuwa ƙasarsu. Kamar sai ka ce ƙasashensu sun fi namu. Hasali ma ƙasashenmu sun fi nasu arziki, sun fi nasu albarkatun ƙasa, sun fi nasu yawan jama'a da yawan ƙasa da arzikin ƙasa. Amma kuma kullum sai sun ƙirƙiro matsala a cikin ƙasashenmu yadda za su ce su zo su taimaka ko su je su yi kaza kawai don dai su kare muradunsu. Shugabanninmu sun san da wannan, sai dai tsoro kawai ba zai bar su su yi yadda ya kamata. Allah ka ba mu shugabanni na gari waɗanda ba sa jin tsoron wani sai dai tsoron Allah, masu son talaka ba masu son aljihansu ba. Ka kare mana su, ka kare mana ƙasashenmu, ka kare mu daga sharrin mai sharri dukkanin ƙasashenmu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.